abin nan na Gimbiya Nafisa akwai sa hannun bil'adama a ciki. Abun kunya ne a masarautar nan tamu a ce mai martaba ya aurar da yarinmu sarautar mu ta tafi wani guri. Sai na ɗauka tsauran mataki akan shi wannan bil'adam. Daidai ne. To muna so a bincika cikin gaggawa. Domin a tabbatar da gaskiya al'amari. Maza je kaka ce su dawo. Ai suna da amfanin da za su yi. Ba ki kuma da wani miji sai ni, ba kuma yadda za a yi canza wannan kadar domin ta riga ta faru ta kai an gama. Labarin batan wani malami ne da almajirinsa. Tun kina karam yake bauta a ciki. Yau ma ka je ka kwanta da mahaukaciya. Za mu ba ku tsaro daidai gwargwadon yadda ya kama.